Saƙon wasiƙa ta gare ki Maryam. Sallama da fatan buɗewar ƙofofin farin ciki da nishaɗi gare ki, tare da farin ciki mai ƙima da daraja, ga ɗiyar girma da daraja a wajena. Ga wasu ɓoyayyun sirrika da nake shirin bayyana su a gare ki, saboda bayan dogon nazarin da na yi da kuma hangen nesa dangane da alaƙar soyayyarmu. Amma zan so a ce a daidai wannan lokacin da kike karanta wannan wasiƙar, kina cikin wani yanayi na musamman na farin ciki, kuma zaune a keɓe cikin lambun da yake ƙayace da korayen ganye masu ƙayata gani. Gashi shiru babu hayaniya, sai kukan tsuntsaye masu daɗin ji da saurari. Iska na kaɗa ni'imar da yasa ganyayyaki ke ta rangaji. Da haka ne kaɗai kalamaina za su samu damar ratsa jijiyoyin jikinki don isar da saƙo na ga zuciyarki. Ki sani Allah ya halicci bishiyoyi da tsuntsaye, ruwan sama da tsirrai don su zamo ababen jin daɗi da sanyaya nishaɗi ga rayuwar ɗan adam. Haka zalika, ke ma soyayyarki na tabbata an halicce ta ne domin nawa. A kullum cikin haba-haba nake da jira a tambaye ni shin ina gonarka ko kuma ina masoyiyarka. Wani lokacin ma da naji an kama hanya, za ni sauri na gaggawan nuna hotonki idan ba nan a zahiri gare su, domin ni a kodayaushe a bayyane kike a zahiri a gare ni. Fatana a kullum shine mu rayu tare, mu mutu tare, mu gudu tare, mu kuma tsira tare. A ƙarshe kar ki manta wannan kalmar da cewa ina son ki. Saƙo daga Shu'aibu, marubuci Suleiman Nuruddin Yakub, wanda kuka fi sani da Captain Nuru Ɗan Gwarmai. Godiya nake, ki huta lafiya.